Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah zan muku bayani akan yadda mutum zai ɗauko kuɗin daga bankin shi ya sa su a cikin Palmpay ɗin nan. Ya kamata mutane su riƙa ɗaukowa daga banki ko daga application ɗin banki wanda bankin yake da shi na application, ya je Play Store ya ɗauko shi sai ya amfani da shi gurin sa wa'innan kuɗi. Misali bara in shiga. Yawa idan ka sa za ka ga yana dawowa baya wani lokacin, to haka tsarin application ɗin zai riƙa komawa baya sai kuma ka ga ya dawo. Sai ka buɗe pattern ka sa shi ka buɗe. Yawa. To da ka zo za ka ga ya buɗe ma haka. Sai ka dawo daidai ni ɗin nan, daidai na inda aka sani sai ka taɓa. Lura da balance ɗina gashi nan 224. Yanzu idan na ɗauko 400 zan ɗauko daga banki na. In na ɗauko za ku ga sun ƙaru sun koma 624. Sai ka zo daidai inda aka ce pound ɗin nan. Nan za ka zo daidai nan sai ka taɓa. Sai ka zo nan pound from bank card, daga banki na zan ɗauko. Sai ka taɓa. To sai ka sa 400. Gashi nan na sa 400 sai ka danna next. To in ka zo ka danna next ɗin nan sai ka zo ka danna pay daidai nan. Ganin sun nuna cewa za a ɗauko daga banki. Sai ka sa pin ɗinka. Sai ka sa complete. To kun gani ganin sun koma 624.